ce sun magani duk dai na san ba maganin gaskiya na da kashe su abu Allah wallahi maganin ƙarya da amma dai bari in ce Allah shi samu On top your body, yo. All the times where I do you. Bawa aka ne na gan duka anguwa ga barayi sun yawa. Wallahi barayi sun yawa wallahi anguwa. Baba na ke gana a ana kokota zuwa a ɗakin sama na. Don gani ne sama. Wallahi baba da ajin mai. Barayi kai ka san wani yaro kowa kai da ma sai fada mara ba kun je bare a zuwa kawai sai kai kowa mu je yaro mu je yare baba wallahi dan bala'i kawai ke cikin da yake Kai ko ni ma nan neman bala'i nake cikin da yake. Well,